yadda kuka rike ta kuka mata tarbiyya, Allah ya saka muku da alkhairi. Yadda kuma muna fata Allah ya ba ku zaman lafiya. Yadda muka zo nan lafiya, Allah ubangiji ya maida mu gida lafiya. Iyayenta Alhaji Sani Danja da Mansura Isa, Allah ya maida mu kuma gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. These words now. Hakan she wasn't prepared. What if she was prepared? Dan Allah. Can I have KB show, please? KB show, if you're ready. Kafin sauran artists ɗin su ƙara so, you ought to come and make your performance, please. Dan Allah an yi yawa a wurin nan. What is going on? Me ake nema ne wai? Haba. And she watches 1 and 2 episodes every week. She will not finish an episode until after 2 months. Hey!